Mai sauraro idan wani ne farkon ziyarar wannan tasha ka dinga subscribe sannan ka danna kararrawa domin ci gaba da samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun saki. Matsalolin da suka faru tsakanin Adam A. Zango da Ummi Rahab matsala ce karama amma jita-jita na so ya da maganar babbar magana. Inda shi Adam A. Zango ya bayyana cewa shi a masana'antar Kannywood shi ne mutum wanda yake kula da tarbiyyarta. Ya ɗauke ta a matsayin kamar uba da ɗa ne. Hakan ya jawo mutane da dama wasu daga ciki suna ta ganin laifinsa. Inda shi kuma ya bayyana cewa a cikin kamfaninsa na masana'antar Kannywood shi ya ce wa mutum ya yi abu ya ƙi. Inda a lokacin da ya fito yake hira da BBC Hausa. Amma don wannan maganar ya sa Ummi Rahab ta fito da wata magana a shafinta na Instagram na cewa in bai dakatar da bata mata suna da yake ba ta tona masa asiri. Wannan magana ta yi tasiri a idon makallata kuma tana ta yawo gurare daban-daban. Wanda duk wani mai sauraro ya kusa ya ji wannan wani kalan abu ne da Ummi Rahab za ta fito ta faɗa akan Adam A. Zango wanda shine godfather nata a masana'antar Kannywood. To domin kasancewa da wannan shirye-shirye namu ka danna subscribe a wannan tasha sannan ka danna kararrawa.